fassara. Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Ke kuma ba ne kawai karatu Najeriya. Ba na zo nan dan nayi karatu bane. To me kenan kawai ki? Wanda zo shekewa. Wa kenan? Wanda ya lalata min aure na, wannan abokin kisho din. Wa faɗa miki cewa Najeriya yazo. Na samu labarin cewa kisho bayan auren sa nan wajen yazo. Hakan yasa na nemi makaranta a nan. Saboda haka da zarar na kama kisho dole sai ya gaya min wannan abokin nasa. To ki yafe masa mana. Sai na hukunta shi. Na fuskanci matakar cin kunya a Facebook. Haka mutane suka daina like wa hotuna na. To dama me amfanin daukan selfie tun farko? Abun gwanin haushi. Da kuma yana. Hatta a Twitter ma mutane suka daina bina. To me gudurin ki kenan na gaba kafin ki kama shi? Har zuwa an same shi ba abinci, ba Facebook, ba ruwa, ba WhatsApp, duka ba. Ku ba me kawo ku gurin comedy na? Ni ma ban sani ba, shi ya kawo ni. Me ku kawo ni? Ku ci mu ahalin akil ne. Ina jin ku. Kun zo ne na sa ku a comedy na a madadin sa? To mahaifiyata ce. Mama! Kai. Wa kai kira ka to? Mama ta kawai ta bace kamar an yi walƙiya. Kai. Ka daina wannan zancen. Ka faɗa min me kawo ku? To mun zo gayyatar ka a wurin ƴarmu ne. Wannan ai ta yar karama. Saurin me kuke yi to? Kawai ta tuna da mijinta ne na wata rayuwar da ta taba yi, shine take so ta sake auren sa a wannan rayuwar ma. To me matakin karatun da? Ta haye aji 9. Shi yaron fa. Ya fada aji 10. To ba ni katin gayyata. Ban buga ba. Me? Baka buga katin auren ba? A'a na buga. Na manta ne ban kawo ba. Kai, ka ce min daga nan. Ina mama ta take? Aisha kun fito a raye. Ya dai mama. A nan waje fa ciki kike da jarumta. Kina shiga ciki kuma sai ta zagwanye. To ya zan yi? Bindiga ce fa na gani a hannunsa. Wannan inda shekaru 20 da suka wuce ne, da na kundume shi. Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.